ka tashi malam lokacin ana daren nan ana bacci, lokaci ne mai falala mai albarka. Man dalabal ula sahiran layali, wanda yake neman ɗaukaka to ya raya darare, yi ta gaya wa Allah. Walaisa akul hajati man bata na'iman walakin akuha man yabitu ala wajali. Ba ma abocin bukata bane wanda zai kwanta ya tashar babbaci cikin dare. In kana so bukatarka Allah ya amsa ma, sai ka tashi ka yi qiyamul layl ka roƙi Allah. To lokacin yana da wahala amma kuma yana da tsada. Allah yana cewa shin akwai mai roƙon wani abun bashi? Akwai mai neman wani abun bashi? Lokaci ne mai falala, lokaci ne mai tsada. Shi sa yana da kyau mu dinga ribata, ko nafila raka'a biyu kai. Amma yawanci gaskiya fa ma iya mutane da yawa in ba wanda Allah ya sa ba, da wahala in kaga mutum ya tashi sai abubuwa sun rikici, sai wata bukata ta taso, sai al'amura sun tufke, sannan zai tuna da Allah. Shi kuma Allah babu ruwansa, amman yujibul mutarra ne iza da au, ba ruwansa. In ka kaskantar da kai ka koma ga shi ka ce ba wanda zai sai shi, to wallahi zai maɗa. Shine aisalullah, ku roki Allah wa antum muqinuna bil ijaba, kuna masu yaƙini da amsawa da lokaci. Idan kai amfani da shi yana da albarka ƙwarai da gaske, musamman lokaci na sassafe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a, ya ce Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Haka ya ce Allah kai wa al'ummata albarka a lokacin safiyarta. In kana so ka ci nasara, ka ci riba a kasuwa, ka ci riba a wurin aiki, ka ci jarrabawa, ka zama ka samu abin da ka cimma, to gaskiya fa sai ka daina baccin asuba. Ko da ka yi sallah asuba sai dai ka daina koma bacci, sai ka mori lokacin safiyar nan. Annabi ne ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Amma za ga mutum da yawa yau shi yake karya kansa da kansa, kuma sai ce babu ciniki a kasuwa. Shi ba ma'aikacin gwamnati ba, ba darakta janar ba, ba minista ba, ba kwamishina ba, ba wani PS ba, sai ya je ya buɗe rumfar zai samu, ba kuma oga mai rumfar ba, domin akwai ogan wanda shi dama nema masa ake. A'a shi yake nema, amma mutum zai ce ba zai buɗe rumfa ba sai 11 ko sai 12. Lokacin kuma da ya tayi sai ga ai 12 ɗaya tayi, sai dawo yana ihu ai babu ciniki. Wani cinikin ko kana yin sa ne da sassafe. Ka gwada wannan duk lokacin da kome kake a rayuwarka, in kai fatashi tun karfe 6 ko 7 din nan, da za ka rike ka'ida nan ta tasbihi ta karatun alƙur'ani har sai rana ta dan bullo bayan sallah asuba, kai kanka zaka ji nishadi a tare da kai, to zaka ka cimma mora abubuwa. Shine annabi ya ce Allah kai wa al'umma ta albarka a sammakonta. Shi yasa magabatanmu na gari Allah ya saka musu da alkhairi, salafuna salih, sun kasance mafiya kwaɗayin mutane game da lokaci. Suna ƙoƙarin da wahala kaga suna zaman banza. Shi yasa ba sa barin lokacinsu yana tafiya, abin da ya kamata mu ma mu yi kenan. Imam Al-Hassan Al-Basri rahimahullahu yana cewa a daraktu aqwaman, na riski wasu mutane, kanu ala auqatihim, sun kasance wurin kwaɗayin lokacinsu, ashaddu minkum ala darahimikum wa danaririkum. Yace mutanen da na riska, waye kai nufi? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanda kuke kwaɗayin dinare da naira da dala da kuɗi, su sun fi kwaɗayin lokaci akan wannan. Ba sa bari lokacinsu yana tafiya a banza. Shi sa aka rawaito cewa Amir bin Qais, ɗaya daga cikin tabi'ai, wani mutum ya ce da shi ta'al ukallimuka, ya ce bismillah zo mi wata magana. Sai ya ce da shi amsiki shams, tsayen mun da rana, in kana son saurari ka to tsayen mun da rana, kada ta motsa, ta tsaya inda take, in mun gama magana saboda lokaci na da muhimmanci sai a ci gaba. Haka ya gaya masa, wanda wannan shine abin da ya kamata mu kiyaye.